kun san bawan Allah nan yadda ya bamu wahala a baya. Kun san yadda muka riga muka kama shi. Na farko ya subuce, na biyu ya subuce, saboda haka a wannan lokacin ina so ku bani karfin gwiwa. Mu san yadda zamu mu kawo ƙarshen bawan Allah nan. Yes sir. Kun ga a yanzu kai ka san yadda akai a baya, kai ma ka san yadda akai a baya. A wannan lokacin na yi waya headquarter aka bani special duty gas na an haɗa ni da su. Saboda haka za mu haɗu ƙarfi da ƙarfi ni da shi mu san yadda za mu kawo ƙarshen ɗan ta'addan nan. Yes sir. Kar ku yi min wasa. Yes sir. Ku yi min sakaci bawan Allah ne ya kuma subucewa daga hannunmu. Yes sir. Kar ku yi sakaci ya kuma subucewa daga hannunmu. Yes sir. Wannan shine ma'aikacin da aka haɗo mu da shi daga Sharkwata. Za ku ji daga bakinsa yanzu. Yi musu bayani oga. Officers. Yes sir. Officers. Yes sir. Are you ready? Yes sir. So yanzu cikin ikon Allah dan uwanku yayi waya suna buƙatar reinforcement saboda wannan criminal din da yake nema ya gurbata mana jiha. Saboda haka hukuma ba za ta sa ido tana kallon sa ya zo ya gurbata mana jiha ba. Saboda haka a wannan karin ba sani ba sabo. Yes sir. Me yace ba sani ba sabo. Yes sir. Da kun gan shi ku harba min kafa sanke so ku harba kafa saboda ba na so a harba min inda za a illata shi saboda ina so in samu wani sauce daga gare shi. Are you ready? Yes sir. Are you ready? Yes sir. Go. Mai gida ya mutu fa. Mai gida ya zama gawa fa. Sai da nace a daina dukansa gashi nan ya mutu fa. Ya mutu mai gida. Ya mutu ina za mu sa rayuwar. Kai! Yau ka fara gani na yi kisa? Yau ka saba ganin gawa a gaban ka? To bari ka ci in gaya maka. Duk lokacin da ka aikata wani aiki mara kyau, to lokaci kake da bukatar samu domin nemo kanka mafita. Wanda lokaci muke da shi. Yanzu idan aka kama mu a gurin nan fa. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin a yanzu haka ina iya jiyo takun 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida mun mutu ni ban shirya mutuwa ba. Shikenan oga mun mutu. Wallahi tallahi ba na san zuwa kurkuku. Oga. Kaka sai mu kama mu za a yi ma'aikata, kama mu za a yi 'yan sanda. You are the Luruki, right? Yes, sir. Down. Take cover, take position. Yes, sir. Today we arrest criminal Nura Miller. Yau ƙaryarka ta ƙare. Yau ɗin nan ƙaryarka ta ƙare. Sai ka zo hannunmu. Kowa ya hana uwarsa bacci. Shi ma ko ba zai rintsa ba. Wani kisa ka kara aikatawa? Daman baka daina ba Nura. Daman baka daina. Na shiga uku na. Sabu guri ki zauna. Dai, ɗauki ruwan nan ka bata. Bana bukata. Mm-hmm.
inna lillahi mai gida budurwarka ta kawo ka dangadan nan wurin nan ku ka san ba ta kaunar da kai kisa mai gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un budurwata ba na san ta ganni na yi kisa ba kai dan Allah ku taimaka min a dauke ga wannan ku boye komai ku tattara komai dan Allah kai amma dai gaskiya ke shashasha ce wallahi wasa ne fa wannan gawa wasa ce shine duk kika baki ga wani tsorata kai Allah tashi Allah tashi kai tashi mai gida wannan budurwar takawa zabuwa ce ita bata san wasa ake mata ba abba wai ta dauka kai gawar gaske ne wasa ne ai tunda na gaya miki na daina komai na daina Dan Allah da gaske ka daina. kai je ka rakata God have mercy upon us. kai ku je ku dauko mana gawar gaske maza oya ban ga alamun da mutane a cikin gidan nan. Kana nufin ba kowa? Wannan karan ma ka sha. Amma ina so na tabbatar maka cewar ka san iya gudun barewa baya wuce dokar daji. Na riga ka tukunya kofi. Kafin ka sha ɗaya na sha 10. Haka ka ce? Ba za mu gaji ba kuma ba za mu haƙura ba domin ba za mu daina bibiyar ka ba. Domin hukuma ita uwar kowa ce tana saman kowa ka sani. Na fi ka sanin wannan. Idan za ku bibiye ni sau 1000 ko sau ɗaya ba ku isa ku kama ni ba. Kaga to ina so ka sani. Na sani wata rana dole za ka zo hannu. Wasu ba mu gani. In za ku iya. Wake? Ha kace to shege ka fasa. Dan halar sai yanka.